Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. An rawaito hadisi daga Muawiya cewa an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam menene haƙƙin mace akan mijinta, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa idan kuka ci ku ciyar da su, idan kuka yi tufafi su ma ku tufatar da su, kada ku dake su a fiska kuma kada ku muzanta su, kar ku faɗa musu kalaman da babu daɗi ku zazzage su. Yana daga cikin abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hutubar shi ta ƙarshe, hutubatul wada, cewa ya ku jama'a, haƙiƙa kuna da haƙƙi bisa matayenku, su ma suna da haƙƙi a kanku. To haƙƙinsu ne a kanku da ku ciyar da su da yi musu tufafi akan jin kai, ku bi da su kyakkyawar biyarwa, ku kuma tausasa musu domin su majibantan al'amuranku ne kuma mataimakanku. Haƙƙi ne a kansu da kar su yi abota da duk wanda ba ku so, kuma su nisanci zina. Domin Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa a cikin alkur'ani mai girma, wala taqrabu zina.